to masu kallon mu ga dai yan wasa nan sun fara fitowa nan ba hakan alkawo jine yake kewayawa nan kuma ga dogon goro ma danan shi ma yana kewaye fili masu kallon mu ga ba hakan alkawo jinan yana yin addu'a gashi nan masu kallon mu gashi nan sun gaisa da Aminu Nasta ciyaman Aminu Nasta can kuma dogon goro ma danan shi ma ya gaisa da Sunusu dan Auka gashi nan suna gaisawa da Jabiru Kulun na katukan Mabaluwa masu kallon mu to kade yan dabbayan nan sun fara fitowa can ma dai ba hakan alkawo jinne ya je gurin Sunusi dan Auka suke gaisawa ga dogon Messi nan shi ma ya fito da kayan yakin shi masu kallon mu nan kuma alaye ne can kuma Shamsu to masu kallon mu sha aike kenan sha aiken kenan ya shigo birnin shi ma na jahar Katsina to masu kallon mu ga Aminu nan ya kamo hannunsa gashi nan suna tare masu kallon mu sanan kuma yanzu an riga an take tsakanin sha aiken na arewa da kuma Bahari shagon autan shagon dan yalo shagon yalo dan suru shine mai hular daga bangaren wato gurumada shi kuma mai gashi akan shine sha aiken arewan ayya ya masu kallon mu wallahi sha aiken arewan ya hallaka shagon yalo dan surun masu kallon mu gashi can an tafi da shi za a kewaya da shi masu kallon mu gashi nan an taho da shi masu kallon mu gashi nan bangaren arewan a shafa mai waka ya tafi da shi to masu kallon mu sha aiken ne ya shiga bangaren arewatawan gashi nan suna lika mai kudi ga Sadiq nan na AU a bayan wato sha aiken gashi can kuma ya kara yin sama
gurin bangaren arewa tawon suna ta kiran shi masu kallon mu to masu kallon mu ku dai biyo mu dai mu ga yanda wannan wasa zai kasance masu kallon mu gashi can an tafi da shi sannu na yau da na gobe sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sariki da dabale magan yau mata ka cika ganin mata kamar yan mata ka ce mutum a gafar dama duna kakale na ya ba ci banga ka buja wani babarin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo baba na fura ba dan auduga da golo na dan ana a shagon mafara na zaune da gagari ba sai dai gari ci gaba ko da bolo ko ba shiya kuma su kallon mu dogon mesi kenan shi ma a tafa bi waka ya dauko wakansa gashi nan ya durkusa ya gaida arewa ta ga kuma wakar dogon goro ma dan nan shima an da kowa kan tashi to masu kallon mu gashi nan an dauko kidan kowa tsakanin dogon goro madan da kuma dogon shamsu to dai wannan wasa nan alƙalin wasan ya buso wannan wasa ma'ana ya bada izini tunda kowa lafiya lo yake a take wasa to gashi nan an take ga karen gida ga kura masu kallon dogon mesin da kuma dogon goro ma dan masu kallon to ga dai wannan wasa nan masu kallon dogon goro madan da kuma dogon shamsu masu kallon mu wanda ya dawo arewa dan yana musu hanya ya tafi da kafin ka sani za ka yi dan gane shi gobe kake kana shaida ma da dogon goro madan to ga dai wannan wasa nan masu kallon mu ga dai wannan wasa nan to masu kallon mu wallahi dogon mesu ya so ya kai hari amma dogon goro madan ya an kare ya lura ya kare kuma bagon alkawoji yana watsa masa ruwa wato shi dogon goro madan to ga dai wannan wasa nan an kare dawowa masu kallon bayan an sha ruwa an kare dawowa ga dai wannan wasa nan to Abubakar Koko gare ka ga dai dan wasan ka nan bari mu ga ta inda bari mu ga yanda wannan wasa zai kasance na shi dan wasan naka da kuma dogon mesin masu kallon mu laji baban gida kuma ga dan wasan ku nan dogon mesin ina Mansur na garin Libya ina Madina Yamai to ga dai wannan wasa nan Alhaji Yahaya Kash Ankari ga dai dan wasan naku nan masu kallon mu dakta na goro mada da DSP kan yiwa da kuma ciyaman na goro mada ga dai wannan wasa nan masu kallon mu la ilaha illallah muhammadar rasulullah la ilaha ya wallahi dogon mesin ya hallaka dogon goro madan masu kallon wallahi tallahi ga dogon mesin nan ya taho bangaren arewan yana jinjina hannu masu kallon
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son san bale da bawan sariki da dabale madanyo mata, ka cika ganin mata kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna kakale na ya ba, ci banga ka buja wani babalin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba. Dan auduga da gulu na dan ana a shagon mafara da zaune da gagari ba sai dai gari ci gaba ba za bora wa kwa ba shi ya ka sanu da fama bale ri sanu da fama dan auduga sanu da fama badara da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da karfi goje mai kace maulo in ka ji anya ba yaro wallahi babu do babba ba in ka ji anya ba maulo halama babu do goje ba in ka ji anya ba dan da mutu anai mai kuri ba tuno ba tun shago ba da ado mai hago mai da mai hagon takkiya ka koma adama Jamma da kujikidin kututuru na bakura duna mahabu katina yamma gari ni rigima aladu mai dime ko ruwa mutuwa ina ruwanki da tsoho kai tulafila gidan dangangu sanu da fama bale da sanu da fama da abdu sanu da fama badara da kai da bayi na kan da dan namijin duniya gaban ka da kalbi goje mai ka shama hulo in canji idan hakin da kalamuno lafira a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababin nan ka da arabu ta fara mallan baka to masu kallon ka dai dogon mesu nan yana daga hakan to gashi can ya shiga bangaren arewan suna ta daga hannu suna shewa masu kallon mu ga mai gidan nashi can shi ma ya bashi kudi gashi can sun tafi da can sama nan kuma bangaren arewa ta wanne yau da suka ga sun yi nasara a kan dogon goruma ɗan suna cewa wato ba kowa duk dai ga su nan masu kallon mu ga kuma dogon mesu nan ga dai dogon mesu can a bangaren iyayen gidan nashi masu kallon mu to masu kallon mu masu kallon mu a shafa ne waka ne ya taho da kuma dogon mesu gashi nan suna daga hannu masu kallon mu ga Sadiq nan na AU shi ma yana daga hannu gashi can wato Sadiq AU mai gidan dogon mesu kenan to ga dai dogon mesu nan an tafi da shi bangaren arewan za a kewaya da shi masu kallon mu masu kallon mu nan kuma bahagon alkawoji ne da kuma wato bahagon na balbalin gashi ne su ma za su take wannan wasa masu kallon mu to ga chairman Aminu Nastan nan shi ma ya zo yana musu magana ban mu dai san abin da suke fada ba masu kallon mu ga dai wannan wasa nan masu kallon mu ga dai wannan wasa nan ga dai wannan wasa nan to ga dai wannan wasa nan wallahi ba hagon alkawojin yana nema ya takure shi amma ba hagon na balbalin din ya lura ne nema yake takure shi shi kuma yana kare gidan shi to ga dai wannan wasa to ga dai wannan wasa nan ga dai wannan wasa nan to alƙalin wasan ya ce dare yayi sai gobe idan ubangijin Allahu ya kai mu